rayuwa ai sai ka hankal, yan uwa na mu bi ta a sannu. Rayuwa ai sai ka hankal, yan uwa na mu. A makarantar mu ne aka ce mu rubuta suna na ba guda 10. Mace me? A makarantar mu ne aka ce mu rubuta suna na ba guda 10. Suna na ba 10? Yau malami ne zai kira mutane na ɗan zakari na nuna suna na ba. Ba yanzu na gaba ya ce gida muka je rubuta ba. Aka ce kawai yayin mu ne aka ce sun buga mana. To ni da sunan yan kwallo kace ma sai ya rubuta maka ko Ronaldo, Messi, Cristiano, amma kana cewa yan kwallo. An rubuta suna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Nabi Isa. Yawwa shikenan to ka kai musu akan mana to ni ma ne ya zo ka daina sani. In da haka ne an jahiliya. Kai ka duba yaran nan ni zaka ce wa jahili? Zo nan zo za mu ja mai da yayi za mu ja mai da wani. Ɗan tsaya ka ji mai sauraro, bar ganin ka kamar wani kwaro.